ma dai mun dawo kan bada fa'idodi da matsaloli da suka yi addaban waɗansu bayi daga cikin bayi mata da suke wani yanki daga ciki. Mun fara ja akan matsalolin yan uwan maza, to amma yau ma yace ya kamata mu bada fa'ida ɗaya ko zuwa fa'ida biyu ga yan uwan mata domin su ma su amfana kuma su kare lafiyarsu domin su ne abokan rayuwar mu baki ɗaya dukkaninmu. Kowa iya da matsalolinsa, to shi kenan kuma muka tunani da dogon nazari da matsalar da take iya damun mutane abu 2 zuwa 3 za mu cewa kawai infection dai shi dama mara fa'ida akan wata matsala ke iya buwayar mata, kamar za mu cewa buɗewa ta mace ko kuma mace ta samu abu da ganye yake ta daga mata gaba, ko kuma da yake sa ta ji ba ta buɗe ta fuskanci da matsalolin gaban irin wannan sauransu, kuma wanda gari sanyi ya kawo gaban ta ya fashe wa hakan ya tsagewa ko yana wasu kurajen da ba su dace ba. To insha Allah ga wani hanya mafi sauƙi duk wanda ta yi amfani da wannan kuma da Allah za ta samu nasara kuma ta samu sauƙi da Allah. Hanyar kuma muka duba magani sai mata da suna tambayar mace me maganin buɗewa ne maganin buɗewa, to yadda ya kamata mu ce yadda ce ba da wannan gudunmawa wani can tamu mai albarka ya salan TV ko kuma can ɗin shi ne kamata muka ba da wannan gudunmawa domin su masu amfana dukkanin mu amfana kan matsalolin da suke bibiyar mu. Ga hanyar za a bi ta magance wannan matsalolin abu dai mai sauƙi ko mai wahala shani ga dukkan abin da ke haifar da su. Akwai hanyoyi abu ɗaya zuwa 2 da suka fi haifar da wannan, kamar yawan amfani da ruwa mai sanyi ga mace yana ba da gudunmawa 100%, haka kuma zalika yin amfani da sabulu kala ba kowane sabulu ba ne, sabulu ɗaya suna amfani da shi, shi ma yana ba da gudunmawa akan wanke gaban mace ta shekun sabulu ta wanke shi, shi ma yana gudunmawa ta ba sosai ta ba da cuta saboda yanayin kaurin sakin ɗan ba mai kauri ba ce kuma ba ta da quality fiye da sauran. Sai in kana wanke kamar irin sabulu da ita suna kashe ƙwayan wasu ƙwayoyi na halitta suke kare lafiyar ɗan adam. In ka fiye ne hau kana amfani da shi sai kyau da irin amfani da Dettol da sauran soap irin wannan medicated soap dai, to za ka yi amfani sa ne kamar in ka amfani da shi na wata sati 1 sati 2 in ya kare sai ka amfani kamar da gif haka da sauransu na wajen wata 1 ko wata 2 sannan ya ƙara maimaitawa ka ƙara amfani da Dettol ɗin. Amma mutum ka ce na hankali to yi tsammanin kamar gyaran jiki ne ko lafiya, a yakan iya cutar da kai ta wasu hanyoyi da dama. To shi ne yanzu kuma muka ba da wannan kuma kin ga kamar sa'in turare mutum ta yi fure da ɗauki turare ta sa mai ƙarfi da sauran makamantan yin wannan ba kowane turare da ake sa masa biya kun turare da ke da ƙarfi ƙarfin gaske, to ya hakan yana iya yi miki lahani kuma ya kawo miki wasu cututtuka makamantan haka. Kuma na ba da shawara ga yan uwan mata su kiyaye akan wannan sai da ki samu mata suna saduwa da ita ci ta jin zafi, wata ta ci ta jin kai wata wanda ba ta ɗauki wa sha duk wani abubuwan in cika wani hali insha Allah ya kai wa wadatar da ke da ni'ima kuma samun gamsasshiyar biyan buƙata da Allah ya dai ku kokari ku bi kan wani abu da muka faɗa shi za ku yi. To duk wanda ya san gorar faro ba karama ba za mu ci babbar, duk wanda ya san babbar kowa san dai kanamfari, in ka da samu ya san kanamfari duk mace ta san kanamfari ne in ta je gun yan kodi ko kuma sai da kayan gwari duk suna iya sayarwa su ne mafi an ji abin da samu da sauri. Don ka same shi sai ka samu wani kanamfarin yaya ba garinsa ba, akwai bambanci da gari da yaya kun gane garin ake so samu in ka same shi ya zuba ya cikin gonar faro ɗin nan in ka je ka samu ka rufe bakin ka ɗaure ta sai ka ɗan jijjiga ya lokacin da ka ajiye shi, in ka je ya samu kwana 3 ya samu kwana 3 to yake samu ki ajiye shi a buta inda ki tabbatar kwana 3 in ki tabbatar ya canja ya bar fari ya rawa ɗan canja to yake ci gaba da amfani da shi kullum kina yin hara da shi kullum haka kina yi har ya ƙare to insha Allah wannan matsalar ta buɗe da ki samu warkewa ko da sauran makamantan haka kuma ga
sauran infection ɗin mashi masha Allah da samu sauki. To ga hanyar za a bi don kuma kiyayewa an samu lafiya. A guje yin amfani da ruwan sanyi ne hauyin da hara da shi ta sauran kamawa. Kuɗin fit na marwa ganyen matan kuma yana ƙara mata rayin buɗewa. Sannan kuma a daina yawan amfani da turare anyhow da shafawa a gaba. Almaski sun kasu kashi wajen 4 ko 5 wanda suke kamfani daban-daban ne don man san da su. Kisan dai kamfanin da ake amfani da shi kuma sannan ku rage yin amfani da mai ƙarfi. Kuma kuna buƙata ma za ku biyo mu ta phone number ɗinmu wanda kuna yin amfani ta call number ku kira mu. Ga masu yin tambaya ba ma buƙatar kiran ku ajiye comment section, za mu duba muku reply da lokacin da kuka mana rubutun description ko rubuta mana comment section mu za mu muku da shi akwai ta ajiye sakonni. Duk wanda ta rubuta tambayar ta ko ta rubuta insha Allah zan yi mishi lokacin ba ta wuce a faɗi zabi ba zan yi wannan. Amma mutum ya kira na ya waya yawanci dan adam ne, ina da wasu ina na kaina, ina da iyalina, ina kuma fama da jama'a na kasuwa. Mutum sai ya kira na ya ci wannan. Kin ga wanda zan tsaya dan ba haka da ka kwastomi ne ko kuma yan ɗaya sauran tambayar ka ne. Amma ka kuma sauci insha Allah duk lokacin da dawo za a yi ma reply ɗin text ka je ka duba. Da fatan mutane ku yi haƙuri ga masu yawan kiran mu ba su nan ba. Ita nan barwa mun batta ne domin kawai kasuwanci. Ga wanda ke buƙatar kayan mu haɗe samfur ɗin mu shi zai kira mu yi magana da shi. Ba mun ajiye shi bane domin tambaya akan abin da muke magana akan bidiyon nan. Masana abin da mutane ba sa gane bidiyo ne na YouTube ma da channel wajen ba shi wani ba. Sun kai 3 ne ko fiye da haka duk muna amfani da su. To an kai tambaya kan kaza shi ne ka rubuta kuma na shi da mai maka da ansa sai biyuwa muka wannan shi kenan. Sai kuma kowane abu da muke ɗaukar sa alta yi muke ɗaukar da mu kyan kana ji kana rubuta shi ne ba ka ɗauka da mutane da kira da sauran kuma da yan uwan mu haƙuri da wanda ba ma samu su tambayoyin su kuma da sauran yan uwa. Na tattata da mutane da yin subscribe da yin share ka sauran noma da like na ƙararrawa amma sanarwa suna fitowa sauran group na Facebook da wasu da sauran media domin yan uwan mu su amfana. An damu da akata kar bidiyon ya sai Allahumma da sunni ma batum da rasul mu alal iman tadarrufi ilahi fi akati tajillayya ana wa yatu sunan nabi alaihi wasallam sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam subhanahu assalamu alaikum walhamdulillah. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku baɗa mana like, ku saburbuɗo mana sharhi sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.